ai ni matana tana so na, matana ba za ta wulakanta ni ba, matana ba za ta ci mini zarafi ba, matana ba za ta yi min kaza ba, matana ba za ta yi kaza ba. Gaskiya gane mata sai Allah, sanin mata sai Allah. Idan kana son ka testin matanka da gaske tana son ka akan kai ne kawai, wata rana idan kana aiki ka roƙi boss ɗinka ka ce mishi kana son ya baka hutun sati 3, ka dawo gida ka yi wa matanka ƙarya ka ce an kore ka aiki ka ce an kore ka aiki kawai, ka zauna yau gobe ta tashi ka mata dafa abinci, dan abubuwan da suke nan kenan dan fara dafa, na rantsi da Allah ba za ku cika sati 1 mai kyau ba. Zaka gane ban fa ce matanka ba ta da kirki ba, a'a ban ci kuma ce matanka ba ta son ka ba, amma a lokacin da zaka gane asali tana son kan ko ba ta son kan. Allah ku min sharing ku yi like ku yi commenting a wannan bidiyon. Ina so ya je irin masu alfahari da baki akan matayensu din nan ne. Kai dai kawai ka zauna da matanka asirin da Allah ya rufa, kawai ka bar shi a rufe.